Wato James ta nan. Yanzu ‘yan jamu da ake wuri. Ku ni nan tuwa da ni da shi na guda. Yana dubu kawai. A gani yaya ta yi kamuta. Amma kawo ina washa. Ni tambol. Gare ina tunanin kana tsoron washa. Na sa naira 30,000 a idan gobe. Ina wasa? Wallahi na sa 30,000 da kai da shi. To, aljani aya, na dada ya dunguje ka jiya. Aljani aya, dan bin 30,000 ne ba na wasa ba. Nawa zan baka rance tun yau? Kai bari sai ka buge ka sha bika. Wallahi ko ka shi ka sai dai ka lalace. Kuma wallahi bari ga mu. Tun mai dambe ne mu ba da inda ba ta lalace ba inda kai la ilaha illallah aljani ya ya ce da Allah yau na da sai ya kai ka yau ba na da yayi kace karame ta ya karame kace kai ana wani rashin mutunci aljani ya ya karasa mu ga garkuwa ya ya karasa bai mutu ba har yanzu kana da mutum biyu waɗanda sun ishe ka kai kuri da su to na ba ku na abin da ya samu ya baba hagu kuciya ce kai ma ka dan it ashe ba ma kuciya ce wallahi da hankali ne dan mu wallahi kai kudi shege ne kaga hannun ne kai cancanci a taimake shi kamar yadda an kai magarkon kurma ba haƙo Ramadan shi ne captain shi an captain kan yau kayi kisa amma magana yanka ba saboda ba ka gani situation report to jama'a ɗamoyi muna ganda da Allah a dakata da Allah ɗamoyi da Allah a dakata da Allah a dakata da Allah ɗamoyi a dakata a biya kuɗi ɗamoyi shi ne mai yalo ushu shi ne wanda an ka buge jiya kuma an ka ba shi dama an ka ƙara buge shi wata manubar ta shigo arewa su yi shu gurma da su yi shu gurma da su yi shu kun gano wane ne ba hagu Ramadan ushu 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 yau jama'a za a yi wani abu yanzu wallahi inda yana iska ka ushu ushu kai
wali ashe mai ta tana ta ne ka in ka ba zakata ya kama da zakata roma ba haka manta mai ajo ba haka manta mai ajo ya ɗauko yaro mai lokaci garkwaya ya karasa ka san ba haka manta na san ba a dile ko gare ka ko gare shi wallahi dole a faɗi ko a shakar shi kai ba a kokowa a saki ba a kokowa a yadda mai shawa na san ba a riko ba a gwamnati in kai shi gashi na kai wallahi gashi na kai wallahi ba a gwamnati ta yake wallahi ta yake wallahi kada ta koma kokowa kada ku koma ni can kada ku koma ni can wallahi zaɓi kokowa zaɓa kaga manca to ina garkuwa yayan tarasa kaga wanda aka gudu yayan tarasa hannu ya hana kai ayayen tarasa da kai da aljanna kai ayayen tarasa da kai da aljanna kai ayayen tarasa da kai da wallahi kai ya da yaro na ba shi wallahi kai yawa ada ake na kai ada ne ake na yayan tarasa ta ba hagu mai tafasara ya kai cikin da mai cewa ba ku ɗinki kwani na kula ga hannu na da kuɗi amma ina gudu mana abu ya yi wata biya na arewa idan ba ku mai tafi da madan ba ku manca iyar kisa zan ba da dubu biyu in an ka buge shi wallahi zai mai soko gobe arewa kuna ta baki kun san umaru mai ajo to mahi ne ya kira ya ce in ku godiya jango aboki ne dogon kun gaje ya yi wasa kuma Allah ya bashi ya yi kisa idan yau guru ma da taiwi ne dogo ya kai fani idan arewa taiwi ne ni asuna